duk masu kawo harin ba su kai mutum 10 ba, kuma duk inda mutum 100 ya fita a cikin gari matasa suka yunkura suka nufi wa'annan mutanen, wallahi ko mutum 10 ko 20 ne bilayen lazi iya kasu su halba bindiga 1 2 3 4 kahin su ta biyar an cin musu an kama su da hannu. Kuma shin da ake kin yin haka din ya hana a zo a kashe mutane garin, ya hana a yanka su, ya hana a ci zarafin su, da ka mutu sakarai ƙara ka mutu a jarumi. To amma bai asalansi ku gwamnati wannan ba ka ganin za a ce kasawa ku ce? Ba kasawa ba ce, ai gwamnati ga abin da ni ban ba da kuɗi a heddo mutum, amma ina iya taimakon iyalai shi in an kama shi. In an kashe shi zan taimaki iyalai shi, in an kona masa shaguna ko babura muna biya, muna ba da tallafi. Matsalar tsaro an ga inda ranka ke ɓaci game da yadda 'yan bindigan nan suke wa al'umma yadda suka ga dama ko mutane sukan yi sakaki suna tsoron wasu abubuwa, me yasa kake haka? Wato abun nan yana da ciwo because ba haka muka saba ba. Inda muka taso a da idan aka ji ihu gidan wani kowa garin fitowa yake,